Ya gida kwa lahiya. Madalla. Ya gida. Sannufa. Ya aiki. Alhamdulillah. Ya kasuwa. Ka san yau zamani yanzu. Assalamu alaikum. Ina kana? Sannu yawa. Ya halo. Yawa sannu. Kano ne wannan ko gari Kano ne ko? Na go Kano ne ga ko? To madalla. Yanzu labar tuhumi ne. An ga ce ka so sabin matakka. Ware wallahi Shi kana abin da yi maka saki uku gaba ɗaya ba. Aka baba mata saki uku gaba ɗaya halin jahili ne. Ka sai yanzu zamu kuce kuma a gare ku. Ai matsala ɗita mun ka samu ba ka san bara ɗai. Au. Na ya mata saki. Au. Bara kuma da mun dan samu ne mata saki biyu. Na'am. Bana ne mata saki biyu. Yanzu ga kuma da mun ka samu ala ne mata saki guda da ta game min sube da mai kadi. Saboda banda wallahi. Auren ka na lahalo auren ka yake. Lahalo nan garmu ko haka da yake. Ai ban saki ya za a yi mata saki gudun da ba jahili ne. Na sai haka ba ta zai. Kai saki lokaci. Bare dai na yi mata saki. Bare kuma da muka samu ala ne mata saki guda. A saki ne kenan. Bare yanzu da kuma ni mata saki. Ana auren hauka ke. Kai dai kan gare. Ana auren hauka wallahi. Wallahi duk ba jahilai muke. Shi wani an ba ka ci kuɗin ba ka ci kuɗin jiya. Wa ba ma hauka ci ba cikin ku. Wai kai ba bai na ka samu wanga jahili. Ni na sai samu ɗan kan. Wallahi da ba na sani ban duka. Wallahi ba na duka. Wallahi da na sani ban duka. Wani ya ce bara yayi biyu. To babu ku kuraki ne. Bara ɗaya ya koma saki guda. Yanzu an gane mai kaɗi da. Ya zama ɗaya kenan, zama ɗaya kenan. Ɗaya kenan. Allah ya shirye ku. Kai dai zai shiri. Ni wallahi daidai nake. Ni wallahi akan daidai nake. Da ni da ba hayi da.